tsallaka police station mu furga police ko ka tsallaka police station katanga police san cewa police station ba san police station bace ba mun ka tsallaka police station mun tsallaka police station sai ma ga irin wannan gun da yan sanda suke dan tsuguna din nan wannan na bahunhuna sai yan sanda sai kannuka suka kafin yan sanda su gama kannuka suka taso mu sai muka dawo da baya to akwai wani gida jikin katanga police station din sai muka shiga wannan gidan sai muka tsaya a wannan gurin to muna nan a cikin gidan sai suka yi yawa da yan unguwa da yan sanda da ma'aikata sai suka yawa a gurin sai suka taru sai ɗaya ɗan sanda sai ya haukan sama ina haska sai hango mu to da ya hango mu shine sai ya hauro sai ya ce ga sunan sai ya mara ihu to daga nan su wa'annan sai suka fita da gudu ni kuma ina kan irin wannan fulawar wacce take bin katanga mai tsayi mai duhu sai na lafi a gurin har garin Allah ya waye tangargar mai gidan ma ya zaune a kusa da gurin ina kallo na bai kula ni ba ina zaune na mimiko kafa ta ga tana kallon kasa dai ban tsane kai ba tunda katangar ba ta tsayi sosai na zan kwanta sai gari ya waye ina nan gari ya waye kawai da safe gari an fito daga masallaci ina zaune a to wannan mai gidan sai ya kirawo wani sai ya dauki teburi sai ma kama kafa kawai da kanan sai na rikito to ban rikito ba na kama wannan karfan idan na kan katanga sai na haura da na leƙa na gano mutane sun yawa a gurin to na ga duk ciki ba mai baka yanka ba yan sanda saboda na san yan sanda na kai gunsu na tsira to sai na ki zuwa can sai na zagayo sai na gu yan sanda kawai da na ga yan sanda sun tura mota suna dan kakkarewa suna dan kai kawai da kan suka ma ko na zuro kaina ina zuro kaina na jagin dai na rarrafa na kama bodin mota na ta hatsi ya dan sandan wani sai hanka wuya na kawai sai na tsallaka ciki ina suka jani suka kai na police station ina zuwa sai na tadda wannan a ciki abokin satar ka to waccan layar fa da kota mu gani a ina kuka samu wannan kuɗi muka hada muka hada 10,000 a ina aka yi wa muku ita mai gidanmu ne ya haɗo mana ita a Niger me amfanin ta an saka a kofar gida ana yin bacci a cikin lafiya lau za ku shiga ku yi aiki to zan yi aikin to yanzu kai akalla ka kai shekara nawa kana wannan aikin ta'adda ne ana za ta malam ai ranka dade wallahi ban dade na yi a shekara 50 akalla ka kai shekara nawa kana shekara 50 ai da a caba nake yi kawai kokari ne Allah dai kaddara wannan abun da na dora kai na kai shekara kusan 3 da wani abu kuna yi ina yi dan wannan duban san su ba ya faɗa ya ce dama haɗuwa kuka oga ya kawo shi ne ya haɗa mu haɗuwar mu ce muka haɗa ranar to yanzu me za ka ce kana ganin akwai riba a'a alga ta malam to shekara uku kana yin abu gidajen ka nawa yanzu ainihin yanzu ni ne uwa ni ne uba da me ka samu da wannan sata ba abin da na mallaka a gidana to kuma baka bari ba baka san annabi ya fa ku ba gaskiya yanzu na haƙura ai dole saboda yanzu wannan ban taɓa shiga irin wani matsalar ta shiga ta hukaina ba Allah ya da wannan shine na farko shine na ƙarshe kuma ni na dawo alƙawarin wannan in Allah ya da in dai wannan abin zan ci gaba da sana'arsa in Allah ya da ka wannan karan dai na saka tsallaka wani gidan wani wannan abu ya fara sabarwa da kaina mota ta matsa ina ta gurin a ranar lokacin ma ni na riga na haƙura saboda na ga uwar bari ko ba haka ba saboda ina da iyali madalla mun gode madalla